an kama sultan mai bada labarai mai faɗin duk abin da yake faruwa a ƙasa ko ba haka ba mutane da suna son su san labarin me yasa aka kama shi kuma me dalilin da yasa suka kama shi kowa mutane suna son wannan abin to yanzu zan ga muku abin da yasa aka kama shi dalilin da yasa aka kama shi ne ana so a cimma wani ne kama wani ake so a yi ta bangaren shi ana so a kama wani da yayi sharhi akan bidiyon sa wannan shine kawai ka san sultan yana daukan bidiyo yana daurawa yayi sharhi akai ya dan yi bayanai ya dan yi maganganu wannan shine dalilin da yasa yayi bayanai akan maganar wani wanda suke nema to wannan din suke nema shine manufar su kuma wannan din za ku iya sanin sa domin an sa kuɗi a kasa musamman a mutum Muhammadu Buhari yayi abubuwa da yawa da ana neman sa ruwa a jallo dan haka mutane da sun san wane ne shi amma kuma ni ba zan kama muku sunansa ba amma an san wane ne dalilin da yasa aka kama sultan kuma shi ake nema kuma shi din ana samun sa za a iya sake sultan amma za a iya sake shi ko ba same shi ba amma sai idan ba same shi ba an ga ba wani hanya ne kafin za a bar sultan wannan shine abin da ke faruwa ai wannan magana banza da wofi ce ta yaya za a ce wai ana neman wani ne saboda ya kafa bidiyon shi yayi sharhi kuma aka zo aka dauke shi ai ba zai yiwu ba irin wannan abu ai Najeriya ba da wannan kalar dokar take amfani ba akan mene wannan rainin wayo ne ta yaya za a yi kawai saboda wani ya laifi ana neman wani don ka ɗora bidiyon shi kai a zo a kama ka a zo a kama ka mutum kawai ku zo cikin ƴan uwan shi da iyalin shi da komai ku ɗauke shi ku tafi da shi Kano wai ku tafi da shi Kaduna DSS me irin wannan abun wani kes ne ya fi ƙarfin Kano in neman shi kuke yi da wani abu da sauransu sai ku bari ma'aikatan Kano sai ka ce dan fashi wannan ba daidai bane abin da kuke yi bai kamata ba fa mu muna sane da komai ku fito ku gaya mana kai abin da yi kawai ko kuma ku sake shi ko ku gaya mana abin da yi menene wannan rainin wayo ne ta kan kawai wani yayi laifi sai ya shafi wani wallahi in dai akan mun san sultan ba mai neman fitina bane kuma ba mai abin nan bane in dai akan gogormaya ne wallahi yanzu muka fara sai dai wallahi duka ku karar da mu ko ku batar da mu akan me za a ce saboda wai yayi bidiyo akan wani wace doka ce ta ce haka ku iya tracking din mutane kuka bar wayannan mutanen suke kashe mutane suke hallaka mutane su fito su live su waya da mutane su ce a kawo musu kuɗaɗe a kawo musu mashina a kawo musu wancan ku iya tracking kuke bari suke yin live dan ta'adda awa 3 awa 4 ya dinga ture-turen abin nan kawai da abin da aka yayo sai arewa da abin da aka yayo sai arewa mutane nawa ne ke maganganu ya ciran sai yake so a wajaje sai dai kawai mu kanmu abin zai dinga karewa to wallahi ba za mu yi shiru ba za mu lamunta ba duk wanda ya laifi doka ta aiki akan shi amma ku sanar da mu me yayi aka dauke shi ka ji walakanci kawai da rainin wa wallahi ba za mu lamunta da irin wannan abun ba dole ne wallahi ba wanda wallahi shari'a tafi karfin shi wallahi ku gaya mana abin da ya ko ba haka ba wallahi ma da kotu da shugaban DSS din gaba daya ma wallahi akan mene to aku zo ku dinga kama mutane irin wannan duk kun iya wannan abun kuka bari ake kashe mu ake komai ai toya da dan ta'adda a sai mai mashin a sai mai abinci a sai mai komai da komai da haka mu kawai free sultan muna so kawai mu ji muryar shi me yayi ku ga mana me yayi amma wani magana wani saboda wani rainin wayo ne wannan kawai da magana banza da wuri bari mu gaya muku abin da ya faru da sultan dan gwagwarmayar mu ba DSS ne suka taso daga garin Abuja suka tattake har zuwa garin Kano a bisa zargin shi da wani bidiyon da yayi wanda wai ya faɗa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana asibiti rai a hannun Allah wanda a wannan lokacin da sun yi bincike wannan bidiyon ba shine akan Tinubu ba yayi ne akan Tanyaho sai wani kuma ya ɗauki bidiyon sai ya cire hoton Tanyaho sai ya sanya hoton Bola Ahmed Tinubu kamar yadda kuke gani to daga nan su kuma ba su yi bincike ba saboda wannan hoton da kuke gani hoton AI ne an yi amfani da shi na Bola Ahmed Tinubu sai aka sanya maimakon sai su yi bincike su tabbatar da me yake faruwa yaya abun yake kawai suka tattaki daga garin Abuja aka je aka kama shi wanda yanzu haka yana kotu kuma kotu ta ki ta bada belin sa aka tashi kuma yanzu aka an kai shi wato prison na Kefi saboda haka ni ina kira ga shugabannin mu na Najeriya wai ni kam yan ta'addan nan da suke ta'addanci su ba a iya zuwa kama su ne amma sai ka ji kuma da zaran mutum ya aikata wani magana fa zaka dan yi fa sai ka ji kuma an iya zuwa neman mutum kuma a kama shi a lokaci daya to wayannan yan ta'addan kam a gaya mana me yake faru akan wayannan yan ta'addan da ba za a iya zuwa kama su ba sai na ji ku a comment section